Mina, mama's boy, Mina, Mina, mama's boy, Mina, Mina, mama's boy, Mina, Mina, mama's boy, Mina. LS to the V, ne mama's boy. I know like trouble, but I never want to know be my own. I dey keep it on a low key with the little I have, I dey enjoy. Abin da fans na suke so, ni shi nake yi dan in ba su joyo. Yara da manya maza da mata duka mutane na ne hada tsofaffi. Kome nake yi idan suna bukatar lokaci na sai in ce to gashi. Mutumin na doya ne. Mutumin na doya ne. Sun ce mun komai daidai suna filin dina a cikin. Gani yanzu kai tsakaninka da Allah har rahin mutuncin naka ya kai haka? Ka shigo min gida ko sallama babu ka sa wani abu mai ma wannan naku na zamani wai wa'azi ma kake ji ne ko wannan mu dai ji. Hakan ne ramali ce. Hakan ne waye kuma ne ramali? Yana ramali must go. Ẹ̀fẹ̀ jókòó ẹjọ́ láti wọ anybody there. Ọjà yìí kọjú sẹ́sẹ̀. Yanzu dan Allah banda lalacewa irin wannan waƙoƙin batsan kake ji? Kai ubanka? Wai shi kenan mutum ba zai abi irin na zamani ba? A rashin kunya za ka min kenan.